Tantiran zamani kashi na 16. Sai da Anty Zainab ta tabbatar da zazzaɓin ya sauka sannan ta bar shi. Ba su fi minti 5 a haka ba sai ga su Hajiya Kaka ga baki ɗaya 'yan gidan nasu. Nan dadin Amir da momin Sa'ada suka mai da hankalinsu gare su. Hajiya Kaka ta ce babu mai sauran natsuwa a gare mu in ba mun ji me ya faru tsakaninku ba aka samu canjin 'ya'yanku. Momi ta ja numfashi ta ce gaskiya ni ba zan ce na san abin da yake wakana ba, ma'ana ni ban san me ya faru ba, don tun zuwan Amir duniya na san shi a matsayin ɗana. Dadi ya ce ni ma dai haka, san ban san wani abu a kan wannan lamarin ba. Baban Abdul ya ce ni ma haka, wallahi ban san komai ba. Mama Saude ta ce ni ma haka ban san komai ba. Da sauri Anty Zainab ta kalle ta ce ƙarya kike anti, kin fi kowa sanin abin da ya faru. Wallahi ko ka fara ba zan yi babu wanda ya san me ya faru cikin ku sai ke. Cikin ɓacin rai kakan Abdul wato baban babansa ya kalli Mama Saude ya ce ke Saude ba wasa ya kawo mu nan wajen ba. Idan kina da sani akan wannan lamarin ki warware mana zare da abawa. Ba na son shashancin banza. Cikin wani hali Mama Saude ta kalli dadin Amir. Hawaye ya zubo mata ta ce a duniya ba ni da abin da nake so kamar ka Ibrahim. Ina son ka ina ƙaunar ka. Ba ni da wani buri cikin raina sai aurenka. Abin da ya faru shekarun baya shine tun tasowata da na ƙyalla ido na ganka Ibrahim, shi kenan na kamu da son ka da ƙaunarka. Na san ba za ka manta da wata rana da na zo na same ka ba, na ce maka ina son ka. Ƙarshe ka watsa min ƙasa a ido ka ce kai baka da ra'ayin mata biyu, kuma kana matuƙar son matarka ba ka son ɓacin ranta, saboda ka yi imani babu abin da ta tsana kamar kishiya. Kana son matarka ba za ka taɓa yi mata kishiya ba, sannan kai ba za ka iya cin amanar abokinka ba, wato mijina, don ya yarda da kai fiye da tunanin mai tunani. Abin ya yi min ciwo matuƙa, sai na sa a raina sai na aure ka ko ta halin ƙaƙa. Haka ni da ƙawata Firdausu muka dinga bin malamai da bokaye kan su karkato min da hankalinka zuwa gare ni, ka aure ni sannan ka rabu da matarka, don ba wata mace da na tsana a duniya kamar ki Hafsat. Mama Saude ta ɗan tsaya a nan tare da kallon momi, kana ta ci gaba da cewa duka yawan bin malaman da muke yi faɗa mana suke akwai aure tsakanina da kai, sai dai batun rabuwa tsakaninka da Hafsat matarka babu shi, don ta zama wani jigo a rayuwarka. Kana jin tafiye da komai a rayuwar taka. Ban wani damu da batunta ba don na sa a raina, muddin na shigo gidanka ko bata fita ba, to alƙawari ne sai ta yi rayuwar kunci da ƙasƙanci. Ana cikin haka sai Baba Ali wato yayin mahaifiyata, gashi da ransa bai mutu ba, ta nuna kakan Abdulada na wajen uba, sai ta ci gaba da cewa ya bujiro min da batun aure na da kai Abdurrahman, ta nuna baban Abdulada. Kana ta ci gaba da cewa wai ya ga soyayyar mu ta yi ƙarfi da yawa, don haka ya yanke shawarar ɗaura mana aure nan da wata 2 a wancan lokacin. Jin abin da ya ce ya bala'in tayar min da hankali. Dama shi ya haɗa mu ya ce yana son mu haɗa kanmu, don zai yi sha'awar ganin mu a matsayin ma'aurata. San ba mu ba shi kunya ba muka fara soyayya. To zuwanka unguwar nan ne Ibrahim ya sa na fara son ka. Gashi tun da ka zo sai ya kasance ba ka da amini sai Abdurrahman. Sai na zanta da ƙawata Firdausa akan ya za mu yi kenan. Sai ta ce min akwai wani boka aikinsa kamar yankan wuƙa ne, kuma yana da gaskiya. Idan za mu samu biyan bukata zai gaya mana, idan ma ba za mu samu ba duk zai iya gaya mana. Don haka kawai mu je wajen saye mana aiki ya rufe bakin Baba Ali kan aure na da ɗansa, sannan ya sa kai Abdurrahman ka haukace a kan suna da ƙaunata, sannan ka rabu da Hafsat. Mun je wajen bokan ya kuma tabbatar mana da abin da muke nema ba za mu samu ba, don Hafsat da matarka da kai kanka ba ku wasa da ibada, ko da an yi muku aikin ba zai yi tasiri a kanku ba, sai dai idan za a kashe Hafsat ɗin ne to shine za mu samu biyan bukata. Wannan shine gaskiyar zance. Har kuka sai da na yi da jin abin da ya ce, gaskiya duk baƙin halina ba zan iya kashe rai ba. Wannan ya sa na ƙara jin tsanar Hafsat sosai, saboda na yi tunanin da ba ka santa da yawa za ka iya aure na, don ni ma babu abin daban da shi wanda zai sa maza ba za su so ni ba. Haka na yi haƙuri na auri Abdurrahman, sai dai me, wata rana haihuwata ta tashi aka kai na asibiti don samar min taimakon gaggawa. Sai kwatsam sai ga Hafsat ita ma an kawo ta ranga-ranga, sai aka haɗa mu a ɗaki ɗaya, amma an ratsa labule tsakaninmu. Lokacin da na fahimci Hafsat ce sai na ji raina ya yi min daɗi. Nan shaiɗan ya kitsa min idan na haihu lafiya ita ma ta haihu, muka samu abu ɗaya zan canza na bar mata nawa na ɗauki nata. Hakan ne zai wanke min zuciyata daga tsanar da nake mata, don za ta raini nawa cikin so da ƙauna.
yayin da zan reni nata cikin gana masa azaba. Aiko haka aka yi, ni na fara haihuwa sai ita ma ta biyo bayana. Dama nas biyu ne a kanmu, da wacce take kanta da wacce take kaina. Nan na ji wacce take kanta tana faɗin ma wacce take kaina, wai ta samu namiji ita ma, amma tana zubar da ciki sosai gashi ta fita daga hayyacinta, bari ta je ta kira dakta. To tawon ta ce mata nan farin ciki ya ziyarci zuciyata. Na cire sarƙar zinarin da ke wuyana na miƙa wa nas ɗin. Cikin murya ƙasa-ƙasa na ce mata na bata, sai dai ina so ta yi min canjin bebi tsakanina da waccan matar. Na nuna mata Hafsat da baki. Aiko nan ta amshi sarƙar ta sa aljihunta. Cikin sauri ta ɗauko Abdul ta ajiye min shi a gefe na. Kana ta ɗauki Amir ta kai shi gefen Hafsat ɗin. San Hafsat bata sani ba, don da gaske bata cikin hayyacinta. Haka 'yan uwa da abokan arziki suka sa na gaba kan na bawa Abdul nono. Na yi musu ƙarya kan nono na ciwo yake min, saboda san bana son shayar da Abdul. Hajiya kaka ita ce shaida don da kanta ta shayar da Abdul madarar yara. A duniya bani da abin ƙi kamar Abdul. Wallahi har cikin ƙarƙashin zuciyata tsanar Abdul nake, kamar yadda nake jin tsanar mahaifiyarsa. Tun wancan lokacin na fara ganin kaidina, don Hajiya kaka san Abdul take fiye da tunanin mai tunani. Haka ƙanwata Zainab ba ta da abin so kamar Abdul. Lokacin da Abdul ya gama karatunsa na ji lokacin da babansa yake ce mai, zai yi maka magana don ya fara aiki a kamfaninka. Hankalina ya tashi, musamman idan na yi duba da yadda nawa ɗan Amir yake gararan ba a gari. San babu maraji a fadan unguwar nan tamu kamar sa. Nan zuciyata ta cika da baƙin cikin kimtsuwa da ladabin Abdul. Kowa yabansa yake yi cikin unguwar nan ba ma cikin gidanmu ba. Sai kawai na samu ƙawata Firdausu na ce mata mu je wajen bokan nan ya ɓata min rayuwar Abdul. Mama Saude na zuwa nan da zancenta Hajiya kaka ta ɗauki Salati tare da fashewa da kuka. Nan yaranta suka haurar rashinta. Ita ma Mama Saude hawaye ne ya zubo mata lokacin, amma a haka ta ci gaba da cewa mun je wajen bokan ya yi wa Abdul asiri kan ya daina ganin mutuncin kowa, ya dinga yawon dare da shaye-shaye, ya ji a duniya babu abin da yake masa daɗi kamar harka irin ta dabanci. Na cewa bokan ba dama ya zama mazinaci ya dinga yi wa yaran mutane ciki, sai ya ce min ai makarin asirin shine idan har zai kusanci wata 'ya mace to ba makawa komai zai karye, ko kuma idan aka ɗaura masa aure shi ma nan take asirin zai kare, kuma idan ya karye zai dinga fitar da wani baƙin jini wanda idan ba a ba shi taimakon gaggawa ba za a iya rasa shi nan take. Ma'ana dai shine ba zai iya yi mana asirin da zai sa Abdul ya dinga lalata da 'ya'yan mutane ba. Haka muka dawo gida, tun daga lokacin rayuwar Abdul ta canja. Wata rana muna hirar da ƙawata Firdausa a ɗakina, ashe Zainab na jin mu hankalina ya tashi matuƙa. Sai ta kasa haƙuri ta bayyana gare mu ta nuna mana ta ji komai. Ganin hakan ya sa na ce mata wallahi idan har ta tona min asiri to wallahi sai na kashe Abdul ko ta halin ƙaƙa. A yanda na nuna mata ta yarda zan iya kashe shi ɗin. Wannan ya sa jikinta ya sanyi da ni. Hakan shi ne mafarin da ya sa take jin tsanata cikin ranta. Wannan ya sa ba ta jin komai a ranta idan ta min rashin kunya. Na gama gane cewa Zainab ba ta da abin tsana a duniyar nan kamar ni. Hakan ya sa ta ƙara son Abdul wai don na ji zafi. Haka ƙananan abubuwa suka dinga faruwa tsakanina da ita, dukkan Abdul ɗin, don da wuya idan ta ganna a waje. Ga kuma Abdul ba ta yi min wani abin da zai ɓata min rai ba. Mama Saude na zuwa nan ta kalli kowa a falon, ta ga kowa ya zuba mata ido, sai ta ci gaba da cewa wannan shine labarin komai, shine abin da ya faru, kuma wallahi a yanzu na yi nadama sosai, don Allah ku yafe min. Kan uba, Momi ta faɗa hakan da ci gaba da cewa wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya Saude, kin yi ƙarya ki ce min kin yi nadama a yanzu in yafe miki. Na haifi ɗan nawa ki canja min da naki, ki nuna ma nawa tsana da hantara, ni kuma ina nan ina renon naki ban son kukan Amir, ba na son ɓacin ransa, ban son wani abu da zai taɓa shi. Duk wani abu da Amir zai nuna ya ce yana so sai na siya masa. Na rungume sa a matsayin ɗana, na ci kashinsa na ci fitsarinsa, ashe ba ɗana ba ne. Nawan yana can yana fuskantar wata rayuwa. Yau rana ɗaya lokaci ɗaya ki zo ki ce min na yafe miki saboda ke ce isasshiya ko? To wallahi bari ki ji, sai na maka ki a kotu na kashe ko miliyan nawa ne akan abi min haƙƙina. Da sauri Mama Saude ta kalle ta za ta yi magana sai Momi ta yi saurin katse ta tare da ɗaga mata hannu ta ci gaba da cewa wallahi idan kika ƙara min wata magana a nan sai na ci bura ubanki a falon nan. An gaya miki kishi hauka ne? Kalle ni da kyau daga sama har ƙasa ki gani. Kin san dai na fi ki tantiranci akan komai. Babu abin da zai hana ni ɗaukar mataki a kanki.
bakar munafuka azzalima mai mugun bakin hali. Kowa a falon shiru ya dadin Abdul da baban Amir dafa kansu suka yi, kowa da tunanin da yake yi. Shi dai dadin Abdul ya yi farin ciki da yanda Abdul yake ɗansa, sannan zai yafe ma mama Saude saboda abokinsa wato baban Amir a yanzu. Shi ko baban Amir tunanin hukuncin da zai ma mama Saude yake yi don tabbas ta aikata babban laifi. Hajiya kaka da Zainab kuka suke yi, jama'ar gidan nasu suna masu basu haƙuri. 'Ya'yan Hajiya kaka su Baba Shehu ko girgiza kai kawai suke yi, suna mamakin baƙin hali irin na mama Saude. Amir ko kuka yake yi ba na wasa ba, gabaki ɗaya jin duniyar yake yi babu daɗi. Haka ya ji tsanar mahaifiyar tasa sannan ya ji ƙaunar mahaifin nasa. Shi ko Oga Abdul shiru kawai yana kallon mama Saude, tunani yake kan baƙin hali irin nata. Gani yake babu mai mugun hali irin nata a duk faɗin duniyar nan. Nan take ya ƙara son baban Amira yanzu da Hajiya kaka da kuma Anti Zainab. Gefe guda kuma ya ji ƙaunar mahaifin nasa da mominsa sosai cikin ransa. Haƙurin duniyar nan kaf 'yan gidansa Hajiya kaka sun ba ma dadi da momi, sun kuma nema ma mama Saude afuwa don su yafe mata. Dadi kam ya yafe mata, momi ce dai ta yi shiru bata ce komai ba. Hajiya kaka ta roƙi alfarmar Abdul ya koma gidansu. Ta saba da shi sosai don Allah kar su raba ta da shi. Murmushi dadi da momi suka ce mata gaskiya sai dai ta yi haƙuri don ba za su iya bata Abdul ba, don sun ji son shi da ƙaunarsa fiye da kowa a yanzu. Sannan babu adalci cikin tafiyar idan har suka ɗauke sa yanzu suka bata shi. Momi ta tabbatar mata da cewa Abdul nata ne, ba zai iya rabuwa da ita ba, don haka ta kwantar da hankalinta ba mai raba ta da shi, don zai dinga zuwa yana gaishe da ita akai-akai. Hajiya kaka ta yarda da zancen su, shi ma baban Amir ya gamsu da zancen nasu. Haka kowa ma a wajen sai kwatsam suka ji baban Amir din ya saki mama Saude saki 3. Kowa sai da ya ji ba daɗi akan abin da ya yi, amma da suka yi duba da abin da ta aikata sai kowa ya goge jin tausayin nata a ransa. Kuka kan mama Saude ta yi shi kamar ranta zai fita, ba wanda ya ce mata ta yi haƙuri, haka kowa ya bar ta. Dadi ya roƙi baban Amir kan ya yi haƙuri ya bar masa Amir don ya haɗa su waje guda ya rene su. Murmushi baban Amir ɗin ya da cewa, Ibrahim kenan, baka san yadda nake jin Abdul bane a raina, da ka san yadda nake jin sa da ba za ka raba ni da shi ba. Yanzu kuma na ji ƙaunar Amir sosai a raina, zan so ka bar ni nima na rayu da shi ya ji daɗin mahaifinsa na ainihi shi ma. Tashi Abdul ya daga kwancen da yake, ya kalli baban Amir ɗin babansa a da, ya ce baba ba zan ji daɗin rayuwa a cikin gidan nan ba idan babu Amir, don momi a yanzu ba za su samu kwanciyar hankali ba, gabaki ɗaya kamar yadda ya dace. Dan Allah dan Annabi baba ka bar Amir yayi rayuwa da ni. Kama hannunsa baban yayi tare da cewa Abdul zan bar maka Amir a gidan nan har zuwa lokacin da za a kawo maka matarka, ka koma gidanka wanda mahaifinka ya baka. Cikin farin ciki ya ce nagode babana, zan ci gaba da son ka da ƙaunarka har iya ƙarshen rayuwata. Ni ma haka Abdul, Allah ya albarkaci rayuwarku. Amin. Abdul ya ce mai da kallon momi ya ci gaba da cewa, momi na zan so ki yafe ma maman Amir duk abin da ta yi miki a rayuwa, da wanda ta faɗa miki da wanda ma bata faɗa miki ba. Momi cikin jin ɗacin abin da mama Saude ta mata ta ce, Abdul ba zan iya yafe mata ba, na dai ji ba zan iya maka ta kotu ba, kamar yadda kowa anan ya roƙa mata alfarma, amma batu akan yafiya babu shi tsakanina da ita. Momi ta bashi amsa tare da kawar da kallonta gefe, hawaye na zuba akan fuskarta. A hankali Abdul ya tashi ya je gare ta tare da durkusawa gabanta ya ce, Momi Allah yana son bayansa masu yafiya. Dan Allah momi, katse shi momi ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu ta ce, a yanzu duk duniya bana jin akwai maganar wanda zan ji kamar taka Abdul, saboda ƙaunarka da soyayyarka da ta yi min mugun kamu a yanzu. Abdul ɗana, ina jin ka a raina fiye da komai a rayuwata. Ina so a matsayina na mahaifiyarka da ka bar ni kar ka matsa min akan dole sai na yafe mata. Idan dai kai za ka iya yafe mata to ka yafe mata, amma kar ka ƙara sa ni ciki. Murmushin yaƙe Abdul ya tare da yi mata kisa hannu. Ya dawo da hankalinsa kan mama Saude zai yi mata magana. Anti Zainab ta kalle shi da cewa, a matsayina na masoyiyarka bana so na ji ka yafe ma mama Saude. Ta gaya wa Abdul ɗin hakan tana mai ɗauke idonta daga kallonsa. Murmushi ya sakar mata da cewa me yasa? Ta ce haka kawai, saboda na yi mata alƙawarin cewa akwai wannan ranar da za ta zo, kuma na gaya mata cewa ni ne zan hana ka yafe mata. Har a lokacin take cewa ai bata yi abin da za ka yafe mata ba, don haka ba ta buƙatar yafiyarka. Ka tambaye ta an yi hakan ko ba a yi haka ba. Abdul ya yi shiru kana ya ce na yi niyyar yafe mata saboda Hajiya kaka da ɗan uwana Amir. Anti Zainab ta ce ni kuma na ce ban yarda ba.
ta katse shi da faɗin hakan